Yawwa, kai tunani. Kaga ga nan ma yana yi. Yana nuna ba. Yana loading. Ga wannan in za ka sayar in sayar mu. M22 ya in sayar mishi. Ya in sayar mishi wannan kwamfuta. M22 ba. Me? Flash. Okay. Ina so koya ma daga flash. Kin yi shiga sannan maza wannan. Why? Shi yau da Ba wahala. the flashing the cire account bypass. Email account. Ba wayan mu screen na shafa shi tun tuni ma ba sani ba. Ana sasa ne yau, ga nan ta ce ga nan F12 ne ko me ne?